To a gaskiyar batu dai har yanzu dai fim ɗin da ake tunanin wannan jaruma ta je ta yi a ƙasar Indiya bai fi iso Najeriya ba, ko ma dai mu ce har yanzu Indiyan ba su saki wannan fim ɗin, shahararren fim ɗin da jarumarmu ta Kannywood ta je can ta ɗauko shi ba. Sai dai waɗansu suna jita-jita cewa wai an cire ta a cikin fim ɗin ne shi yasa ba a so a bayyana. To ba wata magana mai makamanciya da irin wannan, domin kuwa an auna, an duba, an bincika, an gano da tabbacin cewa fa ta je ta ɗau wannan aiki. Domin jarumar tana da kyakkyawar alaƙa da manya-manyan jaruman wannan masana'antar ta Indiya, wato Nollywood. Ita dai wannan jaruma ta dawo ne Najeriya ta ɗan ci gaba da harkokinta, tunda dai kowa ya san harkar fim yadda take, ana yi ne lokaci bayan lokaci. Sai dai waɗansu suna ganin kamar ta ƙare mata ne ta dawo Najeriya. Wannan ba gaskiya ba ne. Muna jin ra'ayinku domin wannan bidiyo da kuma liking domin samun ƙwarin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu. Mun gode.